gashi nan dai ga dai rumbun nan komai zai iya faruwa. Ga dai rumbun nan ana buga dambe ana buga dambe ayya ana buga dambe ana buga dambe ana buga dambe ana buga dambe masu kallon mu. Gayi nan dai ayya garkuwa yana iban makamai. Ana buga dambe gare rumban nan masu kallon musulmi na ƙarshe kenan. Gare rumban nan ana buga dambe hauta ba ga nan dai ana buga damben ba ga dai rumban nan kuma mai kibi a batuwar Lagos Musa na Garba maganin babban sa gashi nan da Alai Basiru mai rago a batuwar Lagos. Gai nan dai ayya garkuwa bai na ɗaukar makamai wallahi gai nan garkuwa cindo yana ta ɗaukar makamai wallahi gai nan dai ba dai lamban nan akan mama garkuwa ba garkuwa ya tafi zai fada amma bai fada ba gashi nan dai ba dai lamban nan hauta ba garkuwa ya ki faduwa wallahi gashi nan dai kai ga lakabara a don banna kai nan dai garkuwa akwai ɗaukar duka ya ki faduwa garkuwa ya ki faduwa gashi nan dai don ban ake yau gyara nan garkuwa ya ki faduwa ya kusa lokaci ya yi